sallar dare la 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 la. To wai ma wani sirri kuma kake bukata a wurin neman abu wurin ubangiji in baka sallar dare? In baka sallar dare fa duk wani lakani da zaka karba aikin banza kake yi. To an baka addu'a, ka zo ka zauna da rana kana yi, a wurin yin nan fa jama'a na kallon ka akan kana riye ne ko idan da rana kake yi. Idan kuma ba a kalle ka a matsayin kana riya bane, kai zaka samu distraction, kana cikin yin wani ibadan ka zaka ga wannan ya wuce ka kalli wannan ka yi kaza, hankalinka ya rabu. Amma da zaran an ce maka sallan nan ta dare ce, to wallahi zaka ga hankalinka ya koma ga Allah ne, a natsa kake yi. Ka zauna ka yi istighfarin ka tuba wa Allah, ka yi wa annabinka salati, ka yi wa Allahnka kirari, sannan ka saka bukatunka, sannan ka bita da karatun alkur'ani, sannan kuma ka crowning din shi gaba ɗaya da salatin annabi, ka ga ikon Allah. Kai wallahi sallan dare duniya ce, na rantsi da Allah ba za ka sani ba. Kai duk wani abin da za a baka a matsayin lakani, za a gaya maka ka tashi da daddare ne, idan ka waka saki wuya wallahi ka kulla da talauci, ka kulla da tsiya, ka kulla da matsaloli ba kaɗan ba a bila da adadin wallahi. Allah ya samu dace kuma kowa ya kokari ya tashi.